Assalamu alaikum. Kana tunanin idan ka kashe location na wayanka ba za a iya gano inda kake ba? Bari na karyata wannan tunanin. Da akwai wasu hanyoyi da wayarka ko apps ke amfani da su wajen gano inda kake, ko da ka kashe GPS ɗin wayarka. Baka sani ba, za ka iya shiga haɗari. Ko da ka kashe location, akwai wasu apps ko kuma hackers suna iya gano inda kake ta hanyar wifi ko kuma network signal. Da haka kashe location kawai baya nufin kai safe. Me za ka yi don gujewa afkuwar hakan? Na farko, yi amfani da VPN. Na biyu, ka guji yin amfani da wifi mara password, wato mara tsaro. Na uku, ka binciki application naka wajen app permission, ka je ka restriction app permission naka. Insha Allah za ka gujewa tracking. Idan wannan bidiyon ya amfane ka, kada ka manta da yin sharing da liking. A haɗa bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.